Kai, kamar fa kawuna nake gani can gun. Shege munafiki shine. Kai, dan ubanka me kake kallo haka? Ni ko ban waka dan iska. Saboda me zan baka wayata? Ina magana kana magana. Me kake cewa? Haka na ce kamar ya an baka wayata. Ba fa zan baka wayata ba, kai ba ubana bane. Kai? Watan ina magana kana magana ko? Dan kuɗin ubanka. Me na ma ka buge ni? Ubanka an buga mutum banza mutumin wani. Wallahi kuma Dan ubanka da rage na kai baka dan mutsli amma rashin kunya. Wai kai kawuni ne banda kunya? Ni fa kawu ka kyale ni in tafi. Wato ai yanzu kana jayayya da ni ko? To a ban magana. Kuna da manoma gudanar a gidanku? Ba mu da su, dukkan su duk sun mutu. Dan kuɗin ubanki zaki ƙarya. Wayyo Allah kaina. Me gomin wai in kira ubanka sai ga min gaskiya. Wai kai me yasa kake so ka an san min waya? Ba za ka bani ba. Kada ka bata min lokaci. Ba ni zan kwata in bura kaman ba. Kana yaro kana riƙe waya. Kauta dan kutuma uba. Kam hanya ka ware dan kundin uba. Dan Allah ka yi hakuri ka bani wayata. Ji ba kaɗan cikul da kai ko uban wa ma baka waya? Banza wawa. Ubanka za ka ci in nufo gidan. Sai dai ka ci ubanka in ka zo. Banza jaki. Ni kawo na kake zagi? Ai kai ka zubar da girman ka, waya sa ka an san min waya. Kila ma ba ka da ita shi yasa ka an san min tawo. Ni kaje ga wannan magana